Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a tashar mu ta kundin labarai. Mu sha dariya kashi na farko. Wani saurayi ne ya je zance wajen budurwarsa, suna tsakiyar hira sai aka fara ruwa kamar da bakin ƙwarya. Har zuwa dare ruwa bai ɗauke ba. Sai babban yarinyar nan ya ce da ita, na ga alama ruwan nan ba mai ɗaukewa ba ne yanzu, don haka ki gyara masa ɗakin baƙin nan sai ya kwana a nan. Idan Allah ya kai mu gobe sai ya komo. Budurwar ta miƙe ta shiga gida don cika umarnin mahaifinta. Bayan ta gama gyara ɗakin sai ta dawo don yi wa saurayin nata iso. Amma abin mamaki sai ta tarar baya nan, don haka ta koma ta sanar da babanta halin da ake ciki. Uban ya rinƙa mamakin inda ya shiga. Ana cikin haka sai gashi ya shigo da gudu, jikinsa ya jiƙe jagab. Da ganin shi sai uban ya tambaye shi, ina ya je haka cikin wannan ruwa? Saurayin nan ya amsa da cewa, ai gida na koma na ɗauko bargo saboda ko za a yi sanyi cikin dare. Sai aka ce, wai idan kai ne uban yarinyar nan ya za ka yi masa? To masoya mu haɗu a comment, sai mun ji ku. Mubarak yanke naku. Sai mun sake haɗuwa a wani ƙayataccen labarin. Na gode. Da Allah kar a manta da danna subscribe. Godiya muke, sai an jima, sai mun sake haɗuwa.